a bar ambato na ya Zahra ni ma ki ji ni da ke na fito wallahi da ke mutane su sanni a rana da safe kanki kawai nike yin bayani amma sai ya da akan ba'yansu sun hantare ni aya shugabar kowa ke ce zamana da tashi idan da ya soki Batulu ta ko ina za ni so shi idan da ya bar ki fa duk girmansa sai na tsane shi ashe babu girma inda ga ki sirrin fitar shi ina son ki ne domin ke ya Batular ilahu da ruhi na ɗau tafiyar nan taki ba wani sulhu ke ɗin kawai ke ɗin ce yar gidan mai sibahu duk wani isakin tattake shiru in fasihu sadaki umman Zainabu masu komai a tsari na baki umma fito ga abba nan ma jeri ina son ki sosai ya mai ware haƙƙun da sharri karimar karimu asira yar gidan mukutari uwar annabawa kin yi daban a jerin nisa'u idan nasaba ce aike ce umar sharrafa'u a yayanki ne aka samo kibular shada'u mai hankali a cikin ƙaunar ki ne zai fana'u da ku ne ake musulunci sai ya dana fahimta muradin halittun Allah ku kaɗai na fahimta alamun mutum mai amfani ku zai karanta a ya lailatul qadari ki fito mu kalla mu huta ta farko da ƙarshe masu isa gunzul zalalu shirin rabbana kakan kulfa ruwin kamalu gadarar masoya Allah ne a kuya da filu mabuɗin dukannin taska kanki sai na yi ƙaulu labbanki wasu adaki Muhammada yar Muhammad komai azaba faɗi mu mun riƙe sanki da'im ya mai gidan ɗan Maryam har da Musa da Adam wacce ta naɗe duka surori na fili da gaibun muna jinta ne tamkarta amma da sauran bayani annabi Muhammad ne a jikinta kowa ya ji ni Allah cikin mamu da abin ya zama tsani shine yasa ba a gane ta yar addana ni Allah da girma yake da Batuli ni na fahimta a ce duka irin matsayin nan wai fa shine yayi ta amma fa inda na take shi kadai ne ya santa mu mun yi sa'a tunda mu zo cikin mabiyanta masoyanki ne mu ko a dake mu ko kuma a bar mu tsana ko kwatara ba ta sa mu bar shugabar mu domin da santa ilahu ya kwaba naman jikinmu dan ka fahimta fa mu bakan makaki yayi mu idan ka sake ta da wa kace yin kadara malan ka gane in fa ka bar ta to kai asara in ba ka ki tafi mu mun bi ta labbai ki zara idan da tunani ai haka fa ya isa ishara kuma furta Fadima ko mutum zai mushe domin ku tuntuni dama zuciyata ta bushe ni ba ruwa na in ma nayi aika ka kushe wallahi kanka ake ji bishiya sai da reshe ko ba ka santa fa ka san Fadima dai daban ce yar shugaba ce ita shugaba ce ta babban gida ce umar shirfa ce matar imam ce gini mafuka ce ga kowa uwa ce a bar ambato ce gatar muke ce gadarar muke ce nishadin muke ce neman muke ce samun muke ce rishi sai ya fece dafa'in muke ce jalafin muke ce wulayar muke ce bai'ar muke ce koman muke ce Allah ka ƙara salati gun na farkon halitta
salatin a dinga zubo shi ciki a samun da binta muna ƙara roƙo ya Allah a sa halinta mu kuma a ƙara mana himmar bayanai a kanta ku taho mu gaida Imam Ali mai ba da oda idan har ka ji ka da san shi ba kai kalmar shahada idan har ka kallai malam kai babbar ibada don haka mu ƙara zage dan sai mu yi mai kasida sahabban ma'aiki wanda su jure kyara da zagi Salman da Hamza da Ammar babu mai musu waigi da akwai Bilal a ciki ai dole ne musu gangi da Abu Zainal Gifar masu tsafta a dangi labbaika baba Imam Hassan kalifar Rasulu tawai Imam Aliyu da sayyada ta Batulu yayin Imam Hussein da Zainabar Zulzalalu har kulle mu dama ku muke yi wa kaulu nan zanu huta uzirin gidan Faduma ne mai san Imam Ali da shugaba sai ku gane daga da'irar ahbabu Batulu ni sha'iri ne labbaiki Zara labbaiki Zara labbaiki Zara